dan na samu nishaɗi mai girma. Rasulu ne makuran sarki, yarda da ni na san mafakan girma. Duk wanda ya rike manzan rama sai ya samu yardan manzona. Sayyidin wara manzan Allah Muhammadu kai ne gatana. Na tawassali da masoyinka dan Amina sarkin alfarma. Rasulu muna nan bayanka, al'ummanka ce mu mai girma. Mun yi tawakkali mun yi tawassali annabin mu gatan al'umma.